Abokina, ina ka samu wannan kyakkyawan yarinyar haka? Ai yanzu kawai nan ba za ka haɗa sai ka yi dace. Kana nufin lambar waya kawai ka haɗa ka samu wannan kyakkyawan yarinyar? Kai, haɗa nan ba yana taimako sosai fa, saboda koren nan na samu wata yarinya kyakkyawa kamar Balarabiya. Ko kai ma za ka haɗa ni? Allah ya sauke. Dan gani bani da hankali. Kawai haka sai haɗa lamba. Haba, ai in kaga haɗa lamba sai dan iska. Gawa da na ɗaya, domin karban gawa da na biyu, domin cika muka gida da gawaki da na uku. Idan kuma kana son ka zama gawa yanke kiran.